Hey. Popcorn, my friend. Let me see your particulars. Where is your driver license? Open your boot. Oya, Roger. For waiting now. Another offense. Shebi you want show me say you know your right abi? Ni ba ni sata da kasa hankop ka riƙen hannu. Don na ƙina bada bribe shi ne ka riƙen hannu. Ka ji ogasa wai me yasa ka riƙen hannu. Ni mawaƙi ne don Allah ka saken hannu. Ga kuma bebi na tana gani ka riƙen hannu. Yin haka yawa ne ofisa ka ciran hankop. Dokar kasa ta ce kar da mu ba da bribe ko ɗai. Ga kuma ɗan sanda ya ce mun sai na bashi wayo. Mr. Polisa me nai maka ne ka sa hankop ka riƙen hannu. Dan na ƙina ba da bribe shi ne ka riƙen hannu. Mr. Polisa me nai maka ne da ka sa hankop ka riƙen hannu. Yalla bai ka sake ni ban yi komai ba, ka sake ni ban da komai, ni ka sake ni ban yi komai ba, ka rike ni. Yalla bai ka sake ni ban yi komai ba, ka sake ni ban da komai, ni ka sake ni ban yi komai ba, ka rike ni. Tunda ka ce ina ta tuki ga takardu na ma ka duba, har driver license ka duba. Yalla bai ofisa sanda ka tare ni a jikina ma har da seatbelt, wipers dina na ta aiki, tayuna suna da kyawu, extinguish na mota. Yalla bai babu kayan libi jikina, kai kwaka ce na baka roja, gaskiya ni ba zan iya ba. Yalla bai a kwakwalwa ta babu caji, duka motar kai ne ka caje. Yalla bai Mr. Polisa me nai maka ne ka sa hankop ka riƙen hannu. Dan na ƙina ba da bribe shi ne ka riƙen hannu. Mr. Polisa me nai maka ne da ka sa hankop ka riƙen hannu. Yalla bai ka sake ni ban yi komai ba, ka sake ni ban da komai, ni ka sake ni ban yi komai ba, ka rike ni. Yalla bai ka sake ni ban yi komai ba, ka sake ni ban da komai, ni ka sake ni ban yi komai ba, ka